Masu sauraro barkanmu da sauraron wannan fitacciyar waƙa ta gagarumin mawaƙin nan Haziki wanda ya kasance ɗaya tamkar da dubu a fannin waƙa, wanda ya kasance mai suna Nura M Inuwa. Nura M Inuwa na musamman jagoran mawaƙa, jigon mawaƙa wanda ake kira da suna sarkin waƙa na da kuma na yanzu, wanda ƙoƙarinsa ne ya sa aka bashi sarauta, ba wai jikima da kuma yanayin yadda ya nuna kansa ba. Saboda kamar sauraro kada ku kasa a gwiwa domin ganin kun samu fitattun waƙoƙin shahararren mawaƙi Nura M Inuwa na da na yanzu. Ku kasance da wannan tasha domin samun bidiyoyin waƙoƙin Nura M Inuwa da sauran bidiyoyin mawaƙa na musamman. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta mai sauraro, wannan tasha ta ɗauki jimirin kawo muku dukkanin wasu shirye-shirye na musamman game da shahararrun mawaƙa a kowane irin lokaci da kuma kawo muku waƙoƙi na musamman. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing a cikin bidiyon mu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da kasance wajen kawo muku shirye-shiryen mu a kan kare. Kada ku manta ma sauraro, ku dinga ajiye mana comment domin sanin ra'ayinku game da wannan tasha ta mu mai albarka, game da kuma dukkanin bidiyoyin mu a koda yaushe da zarar mun ɗora muku. Mun gode da sauraro tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, amin summa amin. A huta lafiya.